Hajiya Aisha Buhari, muna godiya da kika ba mu wannan dama. Kusan a iya cewa sauran kiris ya kasance kun yi ƙaura daga fadar shugaban Najeriya a matsayin matar shugaba Muhammadu Buhari a wannan gida. Za mu so mu san shin a cikin shekaru 8 da aka yi kuna kan mulki, za ki iya cewa kun cika dukkan alƙawuran da kuka ɗaukar wa 'yan Najeriya? Sure, alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya nuna mana ƙarshen shekara 8 da muka ɗiba. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. To, maganan cika alƙawari, to an dai iyakace gurgudu abin da za a iya yi, amma in za a haɗa mu da gwamnatin da muka zo muka tadda, wanda muka karɓa hannunsu, maybe mun yi kaman kashi 95, 95% kenan. In kuma za a duba da kuzarin da muka zo na yin aiki ma 'yan Najeriya, watakila mun samu kaman kashi 50. A cikin shekaru 8 da kika kwashe a wannan fada ta shugaban ƙasa, wani abu ne za ki iya tunawa da ya tsaya miki a ranki, wala na farin ciki ko kuma baƙin ciki da ya same ki a waɗannan tsawon shekaru 8 a gida? Farin ciki dai kwanan nan da muka yi da yara da aka auna su duk aka ce za su mutu, saboda akwai wani huji da ake cewa akwai a zuciya, ana haihuwan yara da shi. 'Ya'yanki kenan kike magana? A'a, 'ya'yan mutane. Yawwa. 'Ya'yan Najeriya. Yawwa. So muka ɗibi yara guda 10 da wasu turawa da na shigo da su daga Italy. Muka shigo da su 11 tim guda suka zo suka yi aiki. So dama yawanci duka mun fi ganin yaran da suke da huji ɗin guda ɗaya a zuciyarsu. So wayannan yara kowanne yana da huji guda 4. So aka zo aka rufe musu gaba ɗaya. Kuma sun rayu, sun tashi, sun koma makaranta. So ina tuna wannan yana faranta mani rai sosai. Wani abu za ki tuna kuma da